Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya taɓo batun daina shiga cikin harkokin siyasa. Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa ya ɗauki siyasa a matsayin abu mai muhimmanci wanda ba zai iya dainawa ba. Tsohon ministan ya bayyana cewa tun da farko ya gina siyasarsa ne akan tafarkin addini da ɗabi'a, kuma yin takara a zaɓe ba bakon abu bane a wajensa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi tsokaci kan lokacin da zai daina yin siyasa. Ibrahim Shekarau ya sha alwashin cewa zai ci gaba da kasancewa cikin harkokin siyasa har ƙarshen rayuwarsa. Jaridar Daily Trust ta ce ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa da manema labarai a Kano a wani bangare na bukukuwan cikarsa shekaru 70 da haihuwa a duniya. Shekarau ya yi magana kan siyasarsa. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa ya gina siyasarsa ne bisa tafarkin addini da ɗabi'a. Siyasa ta addini ce, addini na kuma siyasa ta ce, a cewar Sanata Shekarau. Shekarau ya ƙara da cewa ba zai daina yin siyasa ba domin shiga cikin tsarin samar da shugabanni na gari wani ɓangare ne na hidima ga jama'a, kuma wajibi ne a cikin addinin Musulunci. Ba zan bar siyasa ba saboda shiga cikin tsarin samar da shugabanni masu gaskiya da amana ibada ce a Musulunci. Shekarau ya bayyana cewa ya shiga siyasa ne ba don neman mulki ko jin daɗi ba, sai don ya taimaka wajen ganin an samar da shugabanni adalai da ƙwararrun masu hidimtawa jama'a bisa gaskiya. Matuƙar ina da ƙarfi da damar ba da gudunmawa a kowace hanya, zan ci gaba da yi. Siyasa a gare ni ba aiki bane da yake ƙwarewa ba, nauyi ne na rayuwa gaba ɗaya. Wace nadama Shekarau ya yi a siyasa? Tsohon ministan ya ce bai taɓa nadama kan tafiyar siyasarsa ba, duk da ƙalubale da gazawar da ya fuskanta, domin kullum yana karɓar abin da ya same shi a matsayin nufin Allah. Duk abin da ya same ni, na ɗauke shi a matsayin hukuncin Allah, ko da na kasa cimma abin da nake fata. Ina ɗaukar hakan a matsayin Allah ya zaɓar min abin da ya fi dacewa da ni. Nadama tana zuwa ne kawai idan mutum bai yarda da hukuncin Allah ba. Da yake waiwayar farkon siyasarsa, Shekarau ya ce tun a lokacin da yake ɗalibi a shekarar 1980 yake shiga zaɓe, inda ya riƙe mukamai daban-daban a ƙungiyoyin malamai da cibiyoyin ilimi. Don haka zaɓe ba sabon abu bane a gare ni. Tun a shekarar 1982 nake shiga zaɓe, kuma zuwa shekarar 1988 na zama makarantun 'yan sanda na ƙasa a Najeriya. Ina kula da makarantu sama da 8,000, a cewar tsohon gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau.